Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 16 ga Satumban 2012, 'yan Boko Haram suka kashe wani jami'in tsaro da iyalinsa a Kano. Ismaila Yerima jami'in Civil Defense ne, amma makwabta sun ce da alamu Boko Haram na zargin ma'aikacin SSS ne kasancewar yana yawan sanya kwat. Da misalin 12:30 na rana, 'yan bindiga hudu a kan babura biyu suka dira a gidan Ismaila Yerima da ke unguwar Hotoro. Nan take suka buɗe wuta suka afka cikin gidan. Maharan sun kashe Ismaila Yerima da kuma duk waɗanda suke cikin gidan. Waɗanda suka kashe sun haɗa da mai ɗakinsa Aisha da ɗiyarsu 'yar shekara 3 Khadija da kuma ƙanin mai gidan Adamu. Cikin minti 5, 'yan ta'addan suka kashe iyalin gidan sannan suka tsere a bisa baburansu. Tunda maharan suka buɗe wuta dai sai makwabta suka shige gidajensu suka kulle, ba su kuma buɗe ba sai da jami'an tsaro suka iso gidan. Su ne ma suka shiga suka tarar da gawarwakin mutanen jina-jina. Jim kaɗan bayan faruwar lamarin ne aka tashi jirgin helikwafta ya yi ta shawagi a yankin Hotoro na makwabtanta, amma bai iya gano inda maharan suka nufa ba. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Ibrahim Idris ya sha alwashin kamo su tare da tabbatar da cewa sun fuskanci hukunci. Sai dai kawo yanzu 'yan sanda ba su bayyana samun nasara ba. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.